wayo mutuwa ta dau umma da abanau, yau kuka nake damuna da rashin su ne Musa. Da babu tamkarsa a duniya, mai kuka na yi mita babu yadda zan iya. Ruɗin mutuwa ya saka ni fushi da hayaniya, yau kuka nake damuna na rashin su ne Musa. Nuna sun zagonye duk na shiga damuwa, ga wani hali mai waya duk na shiga ruɗuwa. Na rashin umma abba na Musa ba natsuwa, sai yau ni sani labari ce duniya Musa. Jiki na sutura suke mani, kafin ma na zan hakan yaro ma hada kankani. Suke share duka kuka na kowane tsanani, wayo mutuwa mai raba da mahaifiya yau ta yi halin. Zo mani yanzu sai dai haƙuri, rikicin mutuwa ya saka ni cikin wani lamari. Na gaza ni zama bale ma Musa na yi nazari, bulayi yau nake raina ɓaci da yake Musa. Cikin umma abba Musa addu'a nake, ka yafe duk kurakuransu Allah kai gafara, ka ɗauke dukkan zunubansu sannan ka yi afuwa. Aljanna ka sa su tare don hasken ka mai girma. Ta duniya Allah kai nan rage, tsare ni da sharrikan yan uba lamurana haskake. Na yarda ilahu karewa na san kai kake, sharrin yan uba Allah kai mani dai tsare idan sun zo. Ta'aziyya nake ta umma da abbana, ba komai yasa nai hakan ba nai don intuna. Babu abun da za ni yanzu sai dai dangana, inna da abbanau sun tafi shi kenan nace Musa.
abun da za ya zo ba makawa sai an yi shi. Ta faru gare ni Musa yau nai babban rashi, gashi ina zubar hawaye dai yau ba murmushi. Dukka abin da za ya zo sai dai haƙuri Musa. Ayyo mutuwa ta ɗau umma da abanau, yau kuka nake damuna na rashin su ne Musa.